Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai sauraro za mu so ka gyara zama kuma ka karkaɗe kunnuwanka domin jin yadda wannan rikici ya kasance. Kuma idan har zuwanka ne na farko wannan tasha, don Allah ka dangwala subscribe haɗi da ƙararrawa. Ku biyo mu a sannu ga ci gaban shirin. Barkanmu da dawowa. A yayin da kakar zaɓen shekarar 2023 ya kusanto ne, hankalin kowane ɗan siyasa ya tashi, domin ganin cewa ya samu amincewa da kuma karɓuwa a gurin al'ummar ƙasa. A dalilin hakan ne shahararren ɗan siyasan nan wato Ahmad Bola Tinubu ya amince da Rarara domin rera masa waƙar siyasa. Dauda Kahutu Rarara, wanda aka fi sani da Rararen waƙa, shi ne ya rerawa Ahmad Bola Tinubu shahararriyar waƙar nan mai suna Jagaban shi ne gaba. Biyo bayan waƙar da aka rera ɗin ne da kuma laƙabinta, shi ne aka samu saɓanin fahimta tsakanin Rarara da kuma al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Mai sauraro kada dai ka manta da subscribe and like, kuma kar da ka sha'afa kana tare da wannan tasha tamu ce mai albarka mai suna Sarauniyar Kannywood TV, wacce kullum za ta ci gaba da lalubo muku manyan labarai na ƙasa da kuma kewaye gabaki ɗaya, kama daga 'yan siyasa, labaran Kannywood da dai sauransu. Wannan mawaƙi mai suna Dauda Kahutu Rarara, kamar dai yadda kowa ya sani, sana'arsa ce kuma aikinsa rerawa kowane ɗan siyasa waƙa, wanda ya cancanta a gare shi. A wannan karon ma a haka ne ya zaɓi Ahmad Bola Tinubu domin yake rera masa waƙa, kuma aka samu saɓanin fahimta tsakaninsu da al'ummar ƙasa da ma kewaye, inda rikicin nan yake ta ƙara ɓarkewa da kuma ƙarin cece-kuce haɗi da tsokaci. To Allah mana zaɓi mafi alkhairi ga shuwagabanninmu, kuma mafi alkhairin muke nema. Mai sauraro ka ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin jin zafafan labaranmu. Kar dai ka manta da subscribe and like, domin hakan ne zai baka damar samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Kuma muna maraba da ku a koda yaushe domin ku ne annashuwarmu, kuma mu ne farin cikin ku.